الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا نعبد إلا إياه، ولا نستعين إلا به وحده، ولا نسأل سواه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله، النبي الكريم الهادي بإذن ربه إلى صراط مستقيم، صراط من أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، فزحزحهم عن النار وأذلب الجنة وقربها إليهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، سورة الفاتحة سورة مكية كريمة، فضائلها كثيرة عظيمة، لها عدة أسماء، وكثرة أسمائها دليل ساطع وبرهان قاطع على تعدد فضائلها. ولقد افتتح الله عز وجل سورة الفاتحة باسمه سبحانه، بسم الله الرحمن الرحيم، والبدء باسمه جل في علاه أدب أوحاه الله إلى نبيه بأبيه وأمه صلى الله عليه وسلم في أول آيات القرآن نزولا، لتبقى هذه الافتتاحية العظيمة تعطي البركة لكل شيء من قول أو عمل. فمن افتتح قوله وعمله بسم الله تعالى جاء قوله سديدا وعمله رشيدا. وقد جاء في الأثر: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله هو أبتر، يعني مكتوب البركة. وبعد البسملة تبدأ السورة الكريمة بالتوجه إلى الله بالحمد، ما أوصيه سبحانه بالربوبية المطلقة، الحمد لله رب العالمين. وفيها دعوة إلى التوحيد الخالص الكامل الشامل، إنه توحيد لا تشبه شائبة من قريب ولا بعيد. الحمد لله وحده في اليقظة والنوم، وفي كل ساعة ولحظة من اليوم، والحمد لله في الحل والترحال، والحمد لله على كل حال، إذ كيف يحمد غيره والخلق خلقه والخير كله خير. إن المؤمن مطالب بحمد الله، لأن العين لا تقوى إلا على آياته وعلائه، والقلب لا يتعلق إلا بسنى بهائه. ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحمد الله ويذكره ويمجده ويشكره بأقصى ما يملك منطقه الكريم من عدد، ويعان به من مزيد مدد. ولتستمع إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يحمد الله عز وجل ويثني عليه ويقول: اللهم ربنا لك الحمد، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. إن نعم الله على الإنسان غير محصورة ولا محدودة، وهي دائمة متجددة، لأنها نعم تصل إلينا مع كل خفقة قلب وتردد نفس. فليلازم الإنسان الحمد بكل إخلاص ويقين حتى يأتيه اليقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك ونعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقوى كتب المتيه شاشدة قوات ربيع الأول شكرا تدبوء يا ردري وفرولة 38
wanda ya dace da 16 ga watan Disamba na shekara ta 2016 ta yi magana ne dangane da asirran suratul fatiha. Babu wata sura da musulmi ke karantawa da yawa kamar yadda yake karanta suratul fatiha. Kowane musulmi mafi karanci yana karanta ta sau 8,000 sau 6,000 a sallolin farilla kawai. Raka'o'inmu na farali da muke yi kullum a tsawon shekara muna karanta suratul fatiha aƙalla sau 6,000. In ka haɗa da shafi'i da witri da raka'atul fajr mafi karanci a shekara ta karanta ta sau 8,000. Masu ƙiyamul layl raka'a 13 suna karanta ta ƙari sau 5,000 a shekara. In ka haɗa yin ƙablar zuhuri da ba'da zuhuri da ƙablar asri da ba'da maghribi da ba'da isha'i raka'o'in nan 12 na wuni na nafila ka samu ƙarin karanta fatiha sau 4,320. Saboda me? Saboda babu wata sallar da ake yi face wajibi ne an karanta fatiha a cikin ta. Kamar yadda zo a sahih Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fa hiya khidaj ghayra tamam ghayru tamam. Azza Allah ya ce duk wanda yayi wata sallah wanda bai karanta ummul qur'an uwar alqur'ani ba a cikin ta, to wannan sallah tawayayya ce, wannan sallah rabbantatta ce, wannan sallah da kasashiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam kira ta ummul qur'an, tana da sunaye daban-daban. Imam Qurtubi ya kawo 12, wasu malamai sun wuce 20 da su. Kamar yadda ana kiran ta ummul qur'an, ana kiran ta ummul kitab, ana kiran ta fatiha, ana kiran ta alhamd, ana kiran ta as-salah, ana kiran ta al-masani, ana kiran ta ash-shifa, ana kiran ta ar-ruqya, ana kiran ta al-asas, ana kiran ta al-wadiya, ana kiran ta al-kafiya. Sunayen fatiha yawan su yana nuna girman ta da yawan darajar ta. Hadisai da yawa sun so game da falalar fatiha, kamar hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan sanar da kai surar da take kowace a matsayi cikin Qur'ani kafin ka bar masallacin ka. Sai manzo Allah yayi kamar ya manta da suka kare abinda suke ce ta sama kofa zai fita. Sayyidina Abu Sa'id ibn al-Mu'alla sai rike ga sai ce ya Rasulullah ka ce ba za ka fita masallacin nan ba sai ka sanar da ni surar da take kowace daraja da matsayi a cikin Al-Qur'ani. Manzo Allah ya ce ita ce ummul Qur'an, ita ce fatiha, hiya sab'ul masani والقرآن العظيم الذي أوتيته. عندنا في سورة الفاتحة لكن كل كذا كلام تاوى إتتي آيوي بقي دعكي القرآن دع الله يتي فسورة الهجر ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم منذاك آيوي بقي وإن دعكي قنقو مكرات رسو كما منذاك أبي الكرات ببا وذلك الفاتحة لكي هنا حديثنا في البخاري أقول حديث أبي بن كعب wanda yazo a cikin kitabu tafsir na sahih Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah bai saukar da wata sura a cikin at-taura ko injila ko qur'ani wanda ta kai sai suratul fatiha. Akwai hadisin al-ala ibn abdurrahman maula al-huraqa wanda ya karbo daga babansa, shi kuma karbo daga abu huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake hikaituwa daga ubangiji Allah ko kike kira ta qasamtu salata baini wa baina suratul fatiha ne sai Allah kira ta as-sala ke san ka cikin sunan ta akwai sallah. Allah ke na raba sallah tsakani na da bawa na rabi na rabi. Fa idza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah hamadani abdi. Idan bawa ya fara karatu fatiha ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai Allah ya ce ya bawa da ya gode mani wannan tawaci. إن يتي الرحمن الرحيم التي أثنى علي عبدي باوى لا يبين ولا باتا وجه. إن يتي مالك يوم الدين التي مجدني عبدي باوى لا يكب ماني ولا باتا وجه. إن يتي إياك نعبد وإياك نستعين التي هذه بيني وعبدي نيد باوى مكيدا ولا إياك نعبد ليك ديك موجا سنشيكو ليك يزي مكوزي ni kadai ke neman taimako ni in taimake shi
ولعبدي ما سأل دك يرزق دك أبي دباوة نيرو قدسا تند يا غودي ما الله يا يبا ما الله يا كمب ما الله يا فقب وتر الله يرزق أبي نيكسو يتي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله يتي هذه لعبدي ولعبدي ما سأل ولا تباوة نتي هو أبي دباوة نيرو قدسا أقول حديث أبو هريرة wanda ya nuna cewa idan aka yi sallah babu Fatiha wannan sallah babu ta akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya bayyana cewa ana tawada da suratul Fatiha wanda al-Hafiz Ibn al-Qayyim yace mun gwada wannan babu wani ciwo na duniya da ya gagari masana ya gagari likitoci face Allah ya bamu ikon maganin suratul Fatiha ku gwada wannan ana karanta Fatiha bakwai ana karanta 41 a tofa a ruwa a sha ana tofa wa marasa lafiya da izinin Allah ya warke malam Qutubi rahimahullahu ta'ala cikin tafsiri yace shi dan bai taba tozarta bai taba shiga cikin guwa ba kamar lokuta guda ba a tarihi na farko radda Allah ya lafce shi na biyu radda Allah ya kore shi daga aljanna na uku radda aka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da uku radda aka saukar da suratul Fatiha Fatiha tana da muhimmanci mai yawa kalmominta 25 ne amma fa ta hada duk kusan ilmoban da ke cikin Al-Qur'ani malamai su ce Allah ta'ala ya saukar da littafai 104 sai ya dunkule abin da ke cikin su na alkhairai da ilmantarwa a cikin littafai guda biyar sai ya dunkule su gaba daya ya bada madarar su cikin Al-Qur'ani sai ya tattara Al-Qur'ani gaba daya ya takaita shi suratul Fatiha shi yasa Allah ya bude Qur'ani da ita ta kunshi dukkan maqasidul Islam duk abin da ake so a karantar da mutum sannan sai ya shiga sharhin ta a Baqara da Ali Imran da Nasa'i da Ma'ida da Al-Ali da Al-A'rafi da Tauba da Yunus har ka je suratul Nas akwai abubuwa muhimmai da ya kamata mai da hankali da rashin fata suna da yawa wata ta lalace mun hanya ba tace da kyau ba na makarbar su in ja lokacin ku da tsawo ba zan ta kai ta abuwa guda uku na farko farawa da ce da bismillah tun farko wahayi da jibril yazo abin da yace mai annabi ikra bismi rabbik da ka fata sai ka fara da bi bismillah da shi ake farawa bismillah mafirin jayin zance aya ce a fatiha kamar yadda aya ce a cikin suratul naml kuma mafi yawa kusan dukkan surori suna fara da bismillah in banda suratul tauba idan zuwa na yaki ba maganar bismillah yaki da kafara yake fara shi a shar'anta yin bismillah gurare da yawa kamar wurin cin abinci wurin shiga masallaci wurin shiga makewayi wurin yanka dabba wurin labin hawan labin hawa wurin saduwa da iyali wurare da yawa duk abin da za ka yi ka fara shi da sunan Allah don neman taimakon Allah a cikin sa don kuma Allah kaɗai ne yake iya baka nasara a cikin sa manomi idan ya daga sungumi ya falci ƙasa ya jefa tsawa ya sa ƙafa ya rufe da sunan Allah ya san yadda Allah zai tsirar da shi ya san albarkar da za ta fito a ciki to haka duk wani aikin da za ka yi ka fara shi da bismillah na biyu sai sura kuma ta fara da hamdala shi ne alhamdulillah yabo ga Allah an hade mu yi koyi kawo na ko latu zakku an kusa an hade mu ku fayyaye wajen yabo yan gomu ba su ka fayyaye wajen yabo mutum har ka samu su girman kai amma Allah kullum ana so mu samu cike yabo saboda shi ne ahlul ilham shi ne kowa da jantar godiya shi yasa annabi Nuhu ya gode masa Annabi Ibrahim ya gode masa da Dawud da Sulaiman sun gode masa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gode masa idan mun shiga aljanna babban abin shi ne mu shi ne alhamdulillah alladhi najjana min alqawmi zalimin idan mun shiga aljanna za mu ce alhamdulillah alladhi sadaqana wa'da wa awtana aljannata natabawwa min aljannati natabawwa haythu nasha fa ni'ma ajrul alimin Allah shi yake gode mu a kowane lokaci Allah shi yake gode mu a kowane wuri kuma godiyar Allah ta kan dawo yardarsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishi mutun ya samu yardar Allah
yace ko shi gode masa ko ya sha waye ko shi gode masa sai na kinai da godiyar Allah babba ce kisa manzo Allah yace walhamdulillah tamla al-bizan godiyar Allah tana cikin shi duk mai yawan godiya sai ta hal kiyama ya tarar da lada sa ta cika ko idan kana godiya Allah yana karu yayi shakartum la zidannakum na uku a ƙarshen fatiha sunna ta zo cewa amin wanda ibnu abbas yace mu kadai ne al'ummar da aka ke tsance mu da shi kuma yahuda suna hasadar mu suna kyashin mu akan wannan amin da muke ce idan liman yace wala dalli gaba ɗaya masallaci ya dauka amin yahuda suna ta gamshin wannan ashe ba za ka yi mamaki ba idan ya shi'a suka ce duk wanda ya ce amin cikin sallah ta kaci saboda mai saboda suna ma abokan yahudawa ne su babu amin a cikin sallah su akwai da musa masu dimbin yawa a cikin suratul fatiha da farko dai ta koya mana addu'a da fara da yabon Allah da kira sunan Allah a farkon lamari da gode masa a farkon lamari da yin tawassuli الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين توسل اليك ميعك نيما اهدنا الصراط المستقيم ان ذاك نيما ابو غري الله يتوسل اما وندا الله يجي با وندا وسو كوي اراي سو تي سو سو يا داتي كاي توسلي ده سو يا الله كاي توسلي ده سيكو بين الله كاي توسلي ده ايمانك ربنا امننا توسل لك توسلي كده kai ta wasu ne da aikinka iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim kida ta wasu ta koya mana yadda sifofin Allah suke mabambanta ar-rahman ar-rahim maliki yawmiddin da shi ne rahama da shi ko shi ne mai iko rana hisabi kamar yadda a ɗaya Allah ya ce ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi tawb wannan sura ta ambaci nau'in shari'a اهدنا الصراط المستقيم الله كشير يد مهي كنكير حيا صراط الذين أنعمت عليهم حيا وإن كان إما قريس غير المغضوب عليهم با حيا وإن كان مشيد سوبا ولا الضالين با حيا وإن سكبتي أشي شريا كم أبتا نمتا تاكي أفني قريت وإن يسني يدي يناتي الذين أنعمت عليهم وإن يسني يكي يناتي المغضوب عليهم وإن يكاك سني يناتي الضالين ya Allah ka sanar da mu shiriya ka dora mu akan saka ba mu iko tafiya bisa da ita wannan sura ta bada dukkan darwayoyin tauhid kaga tauhidul uluhiyyah tauhidul rububiyyah alhamdulillah rabbil alamin tauhidul asma'i was sifat arrahman arrahim tauhidul ubudiyyah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta bada annabta idan siratal mustaqim saboda baka hawan siratal mustaqim sai ka dubo daga annabawa ta faɗi a kiyama maliki yawmiddin ta yi bayanin muhimmancin ikhlasi iyyaka na'bud Allah kai kadai muke bauta ba ma mu tarko wani ba kai ba ta faɗi yadda ake koma ga Allah wa iyyaka nasta'in kai kadai muke neman taimakonka Allah ga mu gare ka kai kadai akwai ban mamaki wanda yake karanta wannan sura sau 17 amma yanzu yana kira wani ba Allah ashe ƙarya yake san da yake gaban Allah yana cewa iyyaka nasta'in ashe ba Allah kadai ke neman taimako ba yana da wasu ne ke neman agaji gare shi a cikin wannan sura akwai bayanin buƙatuwar mu zuwa ga shari'a kowane lokaci shi yasa Allah yake so mu yawaita kunko mata mu yawaita kunko wannan addu'a ihdina siratal mustaqim ya Allah ka shiryar da mu to da mun ba kan shari'a kuke ba ai mu muna kan shari'a kullum muna cikin buƙatar shari'a saboda me saboda abinda ba mu sani ba na gaskiya yana da yawan gaskiya kullum muna buƙatar Allah ya sanar da mu wanda muka sani akwai da yawa wanda ba mu son shi wanda muke so cikin wanda muka sani akwai wanda muna jin soyayyen wanda muke jin kuzarin yin sa wani ya karbi mu wanda muke iya yi wanda da karfi mu wani yana ba mu wahala wani kuma muna iya yi amma ba mu iya dore mu ashe shi kullum muna buƙatar ihdina siratal mustaqim Allah ta babu ikon zama kan tafarki na shari'a da tabbata a kansa malamai sun ce nau'o'in shari'a guda 10 ne mafi girman su shine Allah ya magana da bawa gaba da ma kana li bashar an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasula amma ku Allah ce wa kallama Allah Musa da kalima kuma haka Allah ya yi magana da manzo sallallahu alaihi wasallam
wannan babu shirye da tace wannan gaba da gaba Allah ya magana da kai fada akwai Allah ya yi malaika kare da yake manzanni akwai Allah ya maka ilhami ya sa ma shirye ga zuciya ko tahdid a sanar da kai game da nan sai su ci al'umma ta kula ke sanarwa in akwai wani a cikin umar mai umar ko kai mafarki daga gaskiya da wa'inda suke mafarki suka musulunta dan suke mafarki suka shirya ashe hanyoyin da Allah ke shirya da bawa suna da yawa ya ku yan musulmi wannan sura yana da kyau a kullun mu yi kokarin tadabburin ma'ana kada zo muna karanta ta musa abin da take nufi ba sa da take kunsa mu musan abin da take kunsa ba a kowace sallah sai mun karanta ta akalla sau biyu ko ta yadda haka kullun kazo alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim ki tadabburin me yasa ka fara da sura ya akai ta ambaci su jinkayin ubangiji da yake da yake yi ga jabbarin musa alhamdulillah rabbil alamin ki tadabburin godiyar Allah da nemomin da ya gare ka الرحمن الرحيم جلت انسى تنكى مالك يوم الدين كتنى القيامة اياك نعبد واياك نستعين كتنكى نعمة توقيتي كتنكوا كتنى الله يدنى الصراط المستقيم كتنى جاء كل كلا بقاد الزما كان شريع يبا يوا ايو شريع كتي وبكا قتي يبا يوا ايو مالين كتبا وبكا شريع صورة كل شيء بقاد شريع كتي يقول يوم مسلمين بدون سلطان كتنى من بريبا sai na kira da babban murya ku taimaka ma ƴan uwan musulmi waɗanda suka fi kowa shiga hatsari da tashin hankali da fitina da matsala a yau dan dinnan da muke ciki su da ƴan uwa mutanen birnin Halab da ƙasar Siriya da yawa muna cikin Halab wanda Turai ke cewa Aleppo ba mu san wannan garin ba mai tsafi dimbin tarihi da take tun kafin zuwa musulunci tarihi da take bayan zuwa musulunci Halab tana cikin yankin Sham wanda alqur'ani yayi tace mu wannan yanki ne mai albarka akalla sau hudu a cikin alqur'ani Allah ya kira yanki Sham gari mai albarka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin gaddadu yayi taya gon Sham har ya kai cewa babu alkhairi a cikin ku idan aka waye gari babu imani da shi yana ta idan fitintunu suka faru imani yana Sham yana cewa su in haka samu fitina wasu su Sham wasu su Yaman wasu su ina aka ce manzo Allah mai shara yace ina ba ku shara ku da shi so Halab tana cikin wannan birni mai albarka da Qur'ani da hadisi suka yi wata magana a zamanin daular Usmaniya wadda ta gabata shekara kamar 100 ko kasa da 100 da suka wuce duk duniya manyan biranen musulunci guda uku in ka ce Istanbul sai Al-Qahira sai Halab banda biranen ibada na Makka da Madina ina nufin birane kedi kwatoci na siyasa a yau ƙasar Siriya Halab ita ce birni babba na biyu tana da iyaka da ƙasar Turkiya gad da Turkiya kilomita 48 tsakanin ta da ƙasar Turkiya mazaunan birnin Halab mutane miliyan hudu ne akwai jami'a a Halab wadda take da sama da ɗalibai 16,000 kuma babbar cibiya ce ta kasuwanci da masana'antu akwai masana'ar kasar auduga akwai ta siminti kai babban birni ne na sana'a da kasuwanci sannan birni ne kafatarinsa a ahlus sunna wanda shine tarihin Halab me Halab take ciki a yau dan shi'a a ƙarƙashin jagorancin Bashar al-Assad da kungiyoyin hadaka irin na Iran da Hezbollah na Lebanon da ƴan shi'a daga Pakistan da samari daga ko'ina na duniya an taru an taron mu wannan garin tare da jiragen yanki na ƙasar Rasha yau abin da ake bukata shine a share Halab daga taswirar duniya gaba ɗaya na gaya muku mazaunin Halab sun kai miliyan hudu a yau ba mutum 350,000 a cikin gari an kashe an rusa gidaje an rusa masallatai an rusa asibitoci a yau ba asibiti guda da za a iya kai marar lafiya a Halab babu likita babu magani an yi lalata da yara mata an gina mata gaban mazajensu an gina uwaye gaban ƴaƴansu an kashe mazaje gaban matansu an kashe mata bayan jima'i da su gaban mazajensu ya kai ma yara mata
suna roƙon iyayensu a ba su damar su kashe kansu don gudun abin da suka kai na faruwa ga wasu ya faru gare su a yi fasadi da su suna kashe su gaban iyayensu har suna neman fatawa a kai a cikin mako biyun nan da muke ciki an kashe dubban mutane ban da wanda aka jikkata kuma sannan masu kisan da duniya ta san su an san ko su wane ne amma in ba malamai akan bimbarori ba dukkan shugabanni na siyasa na duniya kusan sun ja bakunan su sun suke inda munafurci duniya zai bayyana gare ka a nan wai rashin fatana yakar ahlus sunna na siriya ne wai saboda kada a ba da goyon baya ga isra'ila amma shekaran jiya shekaran jiya da isra'ila ta kama da wuta waɗanda jirage ne suka zo suna kashe wuta jirgin rasha yana kashe wuta a isra'ila jirgin rasha yana kashe wuta a halam kuma wai isra'ila ake gurin ta mamaye yake na rabawa abinda iran take yi a yau daidai yake da abinda kakansu sha isma'il ya yi a lokacin da ya kafa daular safawiyawa sai dai kake sama da mutane miliyan takwas sai ya tabbatar da ya kawar da ahlus sunna gaba daya ya tabbatar da mulki shi'a wannan mulki shi ne ya haifar da wannan daular da iran ta yi ya Allah gare ka muke kai kuka ka taimaki mu mu musulmi ka kare jinainan su ka tsare mutuncin su ka karbi wanda suka mutu a cikin su a matsayin shahidai waɗanda suka jikkata Allah ka sauke masu Allah ka karfafi imanin mujahidai a wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmi ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya da yawaita arziki a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ya Allah ka taimaki shugabannin mu ya Allah ka ba su hikima da basira ya Allah ka taimaki malaman mu ya Allah ka ƙara musu ƙarin gwiwa ya Allah ka taimaki matasan mu ya Allah ka taimaki matayen mu ya Allah ka taimaki samarin mu ya Allah ka saukar mana da ni'ima da aminci da arziki da wadata da kwanciyar hankali waɗanda suke ɗorewa ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وعلى أن يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما في السماوات